Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yankewa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon samunsa da kisan matar mahaifinsa. Hukumar EFCC ta buɗe ƙofa ga masu sha'awar sayan wasu kadarorin gidaje fiye da 160 a jihohi 12 na ƙasar nan. A ƙetare, tsohon ɗan wasan ƙasar Brazil Pele ya rasu. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna damar kallon mu ko sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube a SNN Hausa. Wata babbar kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yankewa wani matashi mai suna Sagira Abdullahi mai shekaru 29 hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon samun da kisan matar babansa. Kamar yadda yake dai, Sagiri ya kashe Zainab Dan Azumi mai shekaru 55 ta hanyar sassara ta da adda. Tunda faru kotun ta samu Sagiri mazaunin unguwar Kurmawa da laifin kisan kai. Mai shari'a Aisha Mahmud ta ce dukkan bincike da shaidu sun tabbatar da wanda ake zargin ya aikata laifin, don haka aka yanke masa hukuncin kisa. Mai shigar da ƙara na gwamnati Tijjani Ibrahim ya shaida wa kotu cewa Abdullahi ya aikata kisan ne tun a watan Yunin 2014 a unguwar Kurmawa da ke tsakiyar birnin Kano. Hukumar EFCC a Najeriya ta buɗe ƙofa ga masu sha'awar sayan wasu kadarorin gidaje da filaye 160 a jihohin ƙasar nan 12 da aka kwace daga wajen waɗanda aka zarga da cin hanci da rashawa. Da dai wasu suka fara kiran gudanar da bincike wajen gano sahihancin kuɗaɗen waɗanda za a sake saidawa irin waɗannan kadarori. Mai magana da yawun hukumar ta EFCC Wilson Uwajaran shi ne tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, babban birnin kasar. A baya-bayan nan dai rahotanni daga Najeriya na cewa EFCC za ta yi gwanjan gidaje da filaye 144 da aka kwace a faɗin kasar, inda jihohin Lagos, Abuja da kuma jihar Rivers ke kan gaba. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ce sabbin constable ɗin 'yan sanda da aka yaye kwanakin nan da suka kai kimanin 10,000 za a raba su sassan kasar domin tabbatar da doka da oda lokacin zaben shekarar 2023 da ke tafe. Kamar yadda rahotanni suka ambato, mataimakin sufetan 'yan sandan shiya ta 8 a shafa Adekunle, wanda ya wakilci babban sufetan 'yan sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba, na bayyana haka a wurin bikin yayi ɗaliban makarantar horon 'yan sanda da ke Ilori. Yayin da babban zaben Najeriya ke karatowa, ana nuna damuwa kan sha'anin tsaro da ke kara taɓarɓarewa a wasu sassan ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya da ke fama da barayin daji da masu satar mutane domin kuɗin fansa. To a fagen wasanni, tsohon ɗan ƙwallon ƙasar Brazil Pele ya rasu. An haife shi a ranar 28 ga watan Oktoban shekarar 1940, wato yanzu shekarunsa 72 kenan. An haife shi a Brazil. Ƙwallon ƙafa tamkar gado ya yi a wajen mahaifinsa, wanda shi ma ƙwararren ɗan ƙwallo ne. Pele dai tun yana ɗan shekaru 11 ya fara bada mamaki ta fannin ƙwallon ƙafa. Ya fara buga wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bauru SP, inda ya yi wasa har zuwa shekarar 1956. Daga bisani ya zama ɗan wasan ƙasa da ƙasa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos a lokacin da ya samu shekaru 15 a duniya. Pele dai shine ɗan wasa ɗaya tilo da ya taɓa lashe gasar cin kofin duniya har sau 3. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga SNN Hausa. A madadin dukkanin abokanan aiki, ni ne Ammar Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.